நேரம் ததறி நேரம் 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 Renew
Thank you.
Renene. Yeah.
mula mula chelu vada padu ju namura je goni mula mula chelu vada padu ju tam Karizani zari zani dani ritsa sani
da ba ba ba. Olha. Da ba ba ba. Paga mari ga ma da ba ba ba. Da ba ma ba da ba ba. Da ba ma ba ba da da ba ma ba da ba ma ba da ba da ni da da ba ma ni da ni da ba ma ga ma ba da ni za ni da ba ma ba da ni za ri ri za ni za ri ga di za ni za ri ri za ni za ri ga di za ni za ri ri za ni za ri za ri ga di za ni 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 za za ri ri ga ga di za ni za ri ga di za ni da da ri za ni da ri za ni da ba ga ma ba da ni za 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 ti da ma ga ma. Sari za za ni za ri za za ba da ba ba za ri za za ba da ba ba ma da ba ma ga ga ma ba da ni za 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 ni za ri ga ri za ni da ri za ni da ba za ni da ba da za za za. Thank you.
namura chelubur tapadu jo shri garuni kishda shri garuni kishda shri garuni kishda shri garuni kishda Yeah.